tunanin yau za a buga final. Wannan haɗuwar su shine final. PSG sun nuna mana gaskiya sun shirya wannan zai wahala ba su back to back wannan ba fa gaskiya matsalar mu ne domin Allah a dai yanzu presently yanzu da ake magana gaskiya matsalar mu ne shi. Sai ina ma Atlantico fatan su. Gashi wasa ta kaya tsakanin Paris Saint-Germain da kungiyar kwallon gaba ta wato bayan ta kasar Jamus kuma an tashi ci a 5-4 ya ka kalla wannan wasa. Gaskiya kamar yadda duniya ta gani ta sani dama yau ana tunanin yau za a buga final. Wannan haɗuwar su shine final. Saboda tun daga seasonin da ya wuce zuwa wannan seasonin su ne suke buga kwallo a duniya ba maganar yanzu ba a dama tun na season ma su ne suke buga kwallo a duniya saboda suna da komai kowa na da komai karfin kusan guda ɗaya ne shi yasa kowa yake tunanin zai kalli final wannan wasan shine final saboda ko final aka zo ba za a yi buga abin da ya kai wannan ba. To Yusuf mai takalmi gashi an tashi wasa 5-4 wannan wasa. Gaskiya Ozil yau wasa ta yi wannan shine final kafin final gaskiya an buga kwallo kuma PSG sun nuna mana gaskiya yanzu PSG yanzu sune matakin da ya kamata a ce Barca ko Madrid su suke irin wannan kwallon yau ai PSG sun nuna mana gaskiya sun shirya wannan zai wahala ba su back to back wannan kofin zai wahala. Yau na ga wato yan Barcelona da yan Madrid sun haɗe gida ɗaya. To ai abin da ya kamata mu ne ba shi yasa za ka ga yau da Barca da Madrid duk an zo an yi maja ni Ozil wannan ba ma shi wannan ba ni abin da nake tausayi wallahi Arsenal ni Arsenal nake tausayi su zo a wannan tausayi masu kofi kofin me a champion da premier ai duk wani kofi da suke buga an cire Arsenal yanzu ai an cire ni kawai bakin ciki na kar a zo a ci ya kai 10 yau da Arsenal ake kwallon nan duk waɗannan kwallayen da aka ci kaga an ci kwallo 9 to da wallahi ana ga Arsenal Arsenal Yusuf kace kana tausayin su kaman ya kake tausayin su to yanzu PSG ko bayan yanzu in tambaye ka waye zai dauki bayan ko wannan ko PSG a cikin Arsenal waye zasu iya sun akwai William Saliba Saliba yanzu in tambaye ka idan Hakimi ya taho ko Dembele ya taho ko wannan wa yake da suna a cikin waɗannan wani ya taho daga cikin su waye zai tare shi a cikin Arsenal akwai su Raya bari in ga ma gaskiya Ozil Arsenal ba za su iya ba da su ma an dan ci su ko tuwan ne a cire su gara waɗannan ƴan kato da goran su fito Atlantico da dan dake su ma dai ba iya za su yi ba to naji Madrid sun ce Allah ya taimake su da su zama wannan wulakancin su ai Madrid sun tsira da mutuncin su gara da aka dan musu ƴar 3-2 ƴar hudun nan kuma aka mana tuwa muka tafi amma yanzu kai ka tari PSG a wannan yanayin Ozil ai ba Mbappe yanzu PSG ba matsala ka duba yanda matsala ta kare ai mun je mun bi history Mbappe yanzu dan gashin Harikin ya dauka tunda suka canjin takalmi to shikenan Harikin ya maida Mbappe wannan dan gashin zauki zaman lafiyar Madrid wallahi sarrafa da Mbappe yayi daidai gashi ku ƴan Madrid yau ta muku dadi an ci muku bayan mun 5-4 gaskiya ne wasa ta yi kyau gaskiya saboda ba mu da muna da fice su ba wai kaunar su ma muke yi ba yanzu ba inda ba aisan su muke ba mun zo su ba mu kuma wasa ta yi kyau alhamdulillah za mu tara gaba kuma Allah ya abin da zai faru sai ya fa haka na gaba to na ga ƴan Barca da ƴan Madrid kun yi match ko a gida dai ku da PSG wallahi ma dole ne ya zama da kaso su ma akwai yaran su wani yaran su duro to sun zo kara ne sai da su muku laganci ne ku da ba su shi sai kuka yi match ai dole ne ba saurayi ma su yi musu haushi wanda aka ansa ta kwasa shi ne bu zuwa dawa to amma a ganin ka zai shi fesin din nan ai gaskiya Champions League ina ma Atlantico fatan su ci Scout Spain a matsayin ka na dan Madrid yau gashi PSG ta biya maka wa sun share min hawaye na domin Allah yau gaskiya sun share min hawaye na yadda ya kamata kuma dama iya masu gidana ne a yanzu kan sun zama masu gidana domin saboda gaskiya na kai kowa gare su kuma sun share min hawaye na kaga ko ani gare ni masha Allah ina ta biki I'm very happy amma a ganin ka Champions League in bana wa kake ganin za ta dauka akwai kungiyoyi Arsenal ko Atlantico ta iya tara bayan ko kuma PSG hai gaskiya ni dai gaskiya a yaƙini na kawai gaskiya ina ba wa PSG ne gaskiya a yaƙini na ina ba PSG ne gaskiya Champions League to amma ana ta cewa Mbappe shine matsalan ku gashi a PSG suna ba kwallo ɗan dagwai ku kuma Madrid kuna ta tsalla gaskiya magana gaskiya haka take Mbappe gaskiya matsalan mu ne domin Allah a dai yanzu presently yanzu ake magana gaskiya matsalan mu ne shi matsalan mu ne Mbappe ba zai iya ba kenan a gaskiya ba zai iya matsayina na dan Barcelona tunda Bayern Munich ta cire Madrid dole zan goyi da bayan Bayern ina so a cire su Bayern Munich su cire PSG saboda sun cire mun Madrid kawai sun biya ka in zai suka cire PSG sun biya ni ne suka cire mun PSG